nau'i na farko su ne matasa. Da yawa daga cikin matasa ba su cika yin sallah ba. Da yawa daga cikin matasa ba su cika yin sallah ba. Sai a zo a yi asuba, a yi azhar, la'asar, magriba, isha, a ta wannan wunin ma bai yi ta, bai damu ba, kuma baliki. Wannan kuskure ne. Nau'i na biyu wato su ne 'yan mata. Da yawa daga cikin 'yan mata ba sa sallah. Da yawa daga cikin 'yan mata ba sa sallah. Jahilan cikinsu ma za ka ji ta ce an ce kin yi sallah, ta ce a wace ko aure ba ta yi ba, ana mata magana sallah. Wai ba ta yi aure ba zai mata magana sallah. Kenan ita tunaninta ba a mutuwa sai an yi aure, ko kuma ba a yin sallah sai an yi aure. Nau'i na uku daga cikin